mutanen nan mu buɗe masu wuta. Ai kuwa wannan aiki namu ne mu mata. Idan mace ta lalace al'umma za ta lalace. Saboda haka su mutane ne, baya yiwuwa a ce ba su da sha'awa. Idan ko haka ne za mu yi ƙoƙarin canza matasansu daga irin wannan shigar da suke yi, ta yanda mazan za su dinga sha'awar matansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai wannan jarabawa ta girmama. Allah ba mu san me kuma muka yi ba aka jarabce mu da 'ya'yanmu da ƙannanmu. Za mu so masu da yaƙi ta ruwan sanyi. Bayan Allah yadda Aisha take rayuwa da saurayinta abin gwanin birge. Wannan fa matar aure ce ne? A wace irin matar aure kuma sista? Budurwa ce kamar. Budurwa fa kika ce? Haka da wannan zumbulelen hijabi? Gaskiya ya kamata a samu wayewa da sakafa saboda zamani yana tafiya da ci gaba ne.